ce ta farko baki da tsara na baki fansa ta rayuwata. Kai ne na farko baka da tsara na baka fansa ta rayuwata. Kin sadafin so ba shi da sauki ko wata baki zan dau mataki akan ki sai na rike madoki ke dai na kalla cikin mafarki ba na gudun su ka ta magauta. Ka sannu sannu kar ka yi sauri ka zama mutum mai sai na mafari a cikin masoya ka takaita kuri igiya ta kauna tana da kauri don kar ka fada kaidi na mata. Tabbas na rasa haki rai zai ji zafi a shirin rike ki na samu ƙarfi da kika yankin har na ji zafi ki bani bargo ki ɗau mayafi mun fara gasar kulla abota. Kai ne na farko baka da tsara na baka fansa ta rayuwata. To mai kake so ka faɗan da kanka rashin sani shi ka sanya hauka ban toshe kunne don jin zagarka ni ma a raina ban san na saka rike sirrin mu kar mu kai maka fita. Kin san kaunata da ƙawance abun kwarai ba a badarance da an kirawo ki zan mauce auren ki na yarda na amince ki zaki dafa marayuwata. Kai ne